san shinkafa naira 2000 ne kwano so uku ana mana abinci ba ma koshuwa tuwo ana bari har zubarwa ke sabar koshuwa me muna nema fiye da wannan Allah ya saka musu da alheri shugabannin mu gabaniya wallahi Allah ya saka musu Allah tabaraka wa ta'ala ya kara musu darajar su sojoji ne ko suka tosiya mana ba su wulakanta mu ba Allah ya daga darajar su gabaniya duk wanda kuma zai kawo mana tashin hankali a Najeriya ba so zaman lafiya Allah ya kawo da shi a cikin mu gabaniya ni da takeice yan uwana na cikin jeji mun dawo wani wuri mu gyara halin mu ba wai mun zo yanzu an bar mu koma sace-sace sanan mu koma leka asirin abubuwa wani ba shi ba ka zama mutumin kirki kowa zai yaba maka kuma gwamnati suna kan bakansu suna sa ido wanda ya zo yanzu aka yace shi bai tuba ba kuma duk bayan da aka yi bai gyaru ba za a ɗauki mataki a kansa dama sakamakon Allah kenan tun da kaki to akwai sakayin da kuma Allah zai yi maka Allah ya ce ba da Kristan da Musulmi a zanna lafiya duk su malamai sun bayyana mana me Allah ya ce lakum dinukum waliyadin su yi nasu mu yi namu ayyakin da aka ce ayi an hana mu sallah an azumi ya zo Ramadana an hana mu yin azumi an hana mu yin layya an hana mu karatun allo na Qur'ani an hana mu nasiha masallaci wallahi tallahi ba hana mu ba ko yana yancin sa yan coci ma suna zuwa coci musulmi suna zuwa musulmi su shine Allah ya ce su yi nasu kuma ku yi naku babu shi magana tilas na addini amma yanzu a jejiyar Sambisa aka tara mu manya suna nan da mu muna nan muna rike kaho daban masu tatsa nono masu shan nono daban masu rike kaho daban mu ne masu rike kaho masu shan nono suna nan suna shan madaransu wallahi haka ne ba wani ya sai ce ba haka yake ba ko manyan sun cuce mu wallahi tallahi Allah ne zai rama mana Allah ne zai rama mana an cutar da mu wulakanta jeji ba abinda ba mu gani ba manyan ai ba sa zuwa yaki sai yara suna ɗaukar bindiga kun taba ji an ce wani kai ko muzur shi na gaba yana yaki sai ce za ku yi dan Allah ne wanda ya mutu wai firdausi zai wallahi tallahi ba wani firdausi mu cutar da kanmu mu kuwa ba za mu yadda ba Allah ya citar da mu a wannan wahala mun dawo cikin gari kuma sojin sun karbe mu gwamnan mu Allah ya bar shi wanda suke bin bayansa dukkan su Allah ya musu albarka mu ba za mu ce komai ba sai da Allah ya saka musu da alheri sun karbe mu me zaka faɗa mutanen Najeriya da musamman Goza da Madagali mutanen ku musamman ni dan Goza ne kowa ya san da ni rugurugu ne ake kira na kuma a rugurugun da aka sani na ba jeji bane tun zamani da babu ko haramu ma kowa ya san ina yin nasiya a cikin